saboda da za a baka wani heavy responsibility inna sanulqi alayka qawlan sakina. Wannan aya da ta sauka nan ga tarbiya take. Allah bayan ya saukar da ikra ba sa annabi wa'azi ba, ba a sa shi kiran kowa ba, ba a ce yayi ma kowa komai ba, sai aka ce ya tashi cikin dare yayi ta nafifili ya raye dare duka, ko ya raba rabi, ko ya yi cutai, ko ya yi wance. Amma qiyamul layl daga yau ya zama maka responsibility. Yayin da manzo Allah ya samu spiritual development, zuciyar ta yi karfi, ya tsaya tsayin daka ya kai ya iya ya fuskanci ko menene, sannan aka saukar da ya ayyuhal mudassir ko fa'anzir, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzu tashi ka isar da sako. Allah ya saukar mishi wa'anzir ashirataka al-aqrabin. Amma kan ka gaya ma kowa, gaya ma danginka makusanta, waɗanda suke na gida tukuna, fara yi musu gargaɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan abu ya faru, sai ya aika aka kira dukkan manyan dangi, sai ya ce wa sayyidina Ali, larabawa in sun kira taro gida ana yi musu wani liyafa, gashi yau gidan ba wani abu, sai ka fara go guda a je a dafa a kawo. Aka ja kai kuskus da kafa rago guda, aka tara jama'a gidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zannar da su, ya ga sun ci abin da suke ci sun koshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin sai ya fara gaya musu saƙon da Allah ya aiko shi bisa kai. Ku duba mai danin kai, ku duba mai mugun kai. A lokacin sayyidina Ali shekaran shi goma a rayuwa, annabi ya girme shi shekara 30 ne daidai. Manzo Allah ya duke shi yana shekara 2 wurin ubansa, annabi ya rene shi har ƙarshen rayuwa. Abin da ya sa Ali ya gagari kowa hankali da fahimta da basira da ilimi a cikin addini kenan, babu wanda ke gabansa don renon Muhammadu Rasulullah. Abinci an ci abinci, amma an bar kafa ragon yadda take, an bar kuskusun yadda aka kawo shi, kuma kowa ya koshi. Maganar farko na abin mamaki kenan. Annabi da ya tashi sai ya hau dutsen Safa, ya hau Jabal Abi Quwais, ya ce ya ku bani wani wani wani, zan tambaye ku da ni Muhammadu da nake sai kan dutse ya na ba ku labari ga wani rundunar sojoji bayan dutse, tunda ba ku ganin dutse kuna gabana, za su kawo muku attack, za ku yarda da ni? Jawabin su ya zama ma jarabna alayka kadhiba, ba mu taɓa jarabtanka ko so daya a kuskure ka faɗi abinda ba daidai ba, yasa komai ka gaya muna mun karba. Ya ce inni naziru lakum baina yaday azabi shadid, Allah ya aiko ni in yi muku gargadi akwai wata azaba wanda take mai sanadi nan gaba wanda bai karbi wannan dawa ba. Kun san Abu Lahabi babba yake ga annabi Muhammad, da Abu Lahabi da ma'aikin annabi Muhammadu ubansu guda shi ne farkon wanda ya bude baki ya faɗi mummunan kalma, tabban laka alihaza da autana alihaza jama'atana, a baki shi can ni ne na saurar da tabban ban faɗi shi cikin Hausa don mummunan magana ne, don wane ka tara mu don kaza kaza ya yi ta mugun magana, mai ya faru? Annabi Muhammad da yake son mai maintain peace ya kiyaye zumunci, ya rama bai rama ba. Wannan cuta ta ci gaba har matansa ta tsaya bayan mijinta, ‘ya’yanta biyu na auren ‘ya’yan annabi Muhammad, aka tsaya tsayin daka wai a kore su saboda manzo Allah ya zo da sabon addini. Ta tsaya ‘ya’yan suka saki ‘ya’yan Hadija guda 2,300 a lokaci guda, ta zama mai cutar manzo Allah. Hanyar da annabi ke bi, kashi da kara da kaya take zuwa tana wasawa a cikin dare don ta cutar da annabi Muhammad. Da abin ya yi sanani sai aya ya sauka. Jama'a, ina so a very clear point a nan. Da aya ya sauka daga Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ma babba na bane ba zan karanta ba. Manya, in kuna so a maintain peace, duk abin da ya zama shi ne gaskiya ku rike shi, kuma ku tsaya kan kafan ku bisa kan wannan abu, ku ga an zanta.
kar ku shakkan wane ne kar ku shakkan masayin koda wane ne amma idan ana karban gaskiya ana rufa rufa kuma a ce wai ana so a zama lafiya to ba mu ba zaman lafiya in ba rika gaskiya ba Allah ya saukar da tabbati da abi lahabin wa ta ma agna alhum maluhum sayasla nara zata nar wa imra'atuhu hammalatul fi jidha da aka saukar da wannan aya annabi ya karanta shi ita arwa ana ce mata ummu jamil matan abalabi da taji wannan sura da ya sauka ana la'antan mijinta har da ita a ciki sai ta tashi tace yau duk inda manzo Allah yake garin ga sai ta nuna mishi ita kuma ta isa karfe ta nemo da kashi ta bar aka feke tace ta san wurin shi za ta zo ta iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi mishi la'ani annabi muhammad yana zamne ga ta zuwa tare da sayyidina abubakar radiyallahu ta'ala anhu sayyidina abubakar yana ce ma rasulullahi matan nan fa ba wata sharri a idon ta da za ka yi nufi ba shi ta yi ka ka tashi ka wuce annabi ya ce kwantar da hankalin ka ba za ta yi komai ba ta yi ta zuwa har ta zo ta tsaya ga manzo Allah zamne ga abubakar zamne ba ta gani annabi tana ce ma abubakar ina abokinka wallahi da yau na gan shi da ya ga abin da zai nishi tai zaki zakin ta tai fushi tai gulgi da abin da ke hannunta ta juya abubakar ya tambayi annabi muhammad wai an yi lafiya matan nan bata ganka bane Allah annabi ya ce Allah ya kame idon ta bata gani na bai za karanta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura Allah ya gaya wa annabi muhammad wayannan ayoyi ba zan gaya ba sai kun bi malam gida akwai laye zana a cikin alqur'ani annabi shi ya fara in an karanta sakamin ka da baki yi bai ganin ka balle ta ba kiya malam kai ko ne daga ni ba zan gaya muku ba sai an bi malam gida me lege legen kurtabi ya je karanta shi a cikin suratul isra'i ya ga abin da akwai wurin ku duba bin mamaki manzo Allah ya ataki tabak da ataki tabak ba don wala ku shi ta nemi ta taba personal zatin shi in kana so a mantin peace ni an taba zatin ka manta da abin nan idan aka taba Allah ka fito ka ce ba daidai ba wannan shi ne mantin peace jama'a kana saye ka ga an gaya ma annabi mummunan magana amma wai ba Allah ke ni kiran ku ne ai ba komai wallahi shi ne akwai komai domin ka je gida abtanshi na tashi cikin zuciyarka ranka yana batawa ana sa maka kiyayyen mai shi da ma an bar ka gyara wurin kun yi fada kun shirya da ya fi alheri da abin da ka wuce da irin wa'annan ababa don haka muhammadu rasulullah haka ya zama da Qurayshawa har annabi ya samu shekara 13 matan shi ta wasu lokacin da annabi ya samu shekara 10 da wata 6 Khadija bayan ta kwana 3 babban shi Abu Talibin ya rasu shekaran aka yi hamul huzur manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sangoma ya ga cutarwa ya ga fitina a wurin mutanen makka a wannan shekara irin wanda bai taba gani ba ya kai an ba su san shi garin ba a sai abinci ba a sayar mai ba a sai komai wurin shi kowa ya musulunta ya bi annabi muhammad yana annasan shi ya kai lokacin da suka rubuta yarjejeniya bisa kan wannan aka je aka sa cikin kaba daya daga cikin mutanen Qurayshawa da abin ya ishe shi kamin mutuwan Hadija ya je ya sai abinci zai kai wa Hadija suka tare shi fada su da shi har babban shi ya zo iske su lafiya Hadija